Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya fi ƙarfin wasa, saboda shi manzon Allah baya faɗan son zuciyarsa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa wahayi ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wato akwai wani profesa sunansa Prof Alson ɗan ƙasan Birtaniya ne. Wato digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku, kai ya zama profesa ne akan harkar virus da microbat da bacteria da sauransu, wato ƙananan cututtukar da suke shiga cikin ruwa da abinci da sauransu. Wato masani ne sosai a duniyance akan wannan harkar, gabaki ɗaya rayuwarsa ya bar ne akan wannan harkar na virus da bacteria da sauransu. To wannan profesan sai ji wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalbu an yaksilahu sab'a marratin ulahunna biturabi, a cikin wato wani ruwaya ihdahunna biturabi. Manzon Allah ya ce idan kare ya lallage ya sa harcinsa a cikin ƙwaryan ɗaya daga cikin ku, kare ya sa harcinsa ya sa bakinsa ya lallage a cikin wato kwano ɗaya daga cikin ku ko ƙwaryan ɗaya daga cikin ku, to abin da zai tsabtace wannan kwano, in ji manzon Allah, saboda kare yana ɗauke da najasa, yana ɗauke da bacteria, yana ɗauke da abin da zai iya cutar da ɗan adam. To manzon Allah ya ce in mutum yana so ya tsarkake kwanonsa wanda kare ya sa bakinsa a ciki ya lallage, to shine ya wanke kwanon so 7. Manzon Allah ce sai mutum ya wanke kwano so 7 tukunna zai tsabtatu. A cikin wanki 7 ɗin kuma manzon Allah ce ɗaya daga cikin wankin mutum ya samo turɓaya, ya sa turɓaya a ciki ya wanke da kyau, idan da yana so ya gusar da najasa da bakteriyan da ke cikin wato yau kare. To wannan profesan gabaki ɗaya rayuwarsa ya bayar ne akan wannan harkar. Da ya ji wannan hadisin bai yarda ba, kawai sai ya ɗauko kwano, ya ɗauko ƙwarya, sai ya ba wa kare ruwa a ciki, kare zai sa bakinsa, kare ya lallage a ciki, kare ya sha ruwa a ciki. Sai ya ɗauko na'ura na bincike sa a cikin kwano, sai ga tabbas akwai najasa, ya ga tabbas akwai bacteria, akwai abin da zai iya cutar da ɗan adam a cikin wato wannan kwano ɗin. Ya tabbatar, yana mamaki, kawai sai ya ɗauko kwano, sai ya wanke da abubuwan wanke kwano na zamani, ya ɗauko wato abubuwan wanke kwano na zamani, ya sa ya wanke sosai, sai ya sake ɗauko abin bincike sai ya sa a cikin kwano, sai ga har yanzu da sauran najasan wato kare a cikin kwano. Ya ga dai akwai wato bacteria, akwai abin da zai iya cutar da ɗan adam a cikin wato kwano ɗin. Yana ta mamaki, ce to bari har ya jarraba abin da manzon Allah ya faɗa kuma. Sai ya ɗauko kwanon ya wanke so 7 kamar da manzon Allah ya faɗa, ya wanke so 7. A cikin wanki 7 ɗin nan ɗaya sai da turɓaya kan da manzon Allah ya faɗa, ya ɗauko turɓaya ya sa ya goge. Wallahi sai ya ɗauko abin bincike kuma ya gwada, sai ya ga gabaki ɗaya babu bacteria, babu wannan najasar da ya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a yi so 7. Ya wanke kuma da turɓaya kan da manzon Allah ya faɗa. Allahu akbar. A nan ne suka gano cewa ashe wato shi turɓaya yana da fa'aliya, shi turɓaya yana da wato wani ƙarfi na musamman wajen gusar da bacteria da wato virus da wato najasar da zai iya cutar da ɗan adam. Allahu akbar. Ku ga wannan profesan digirinsa na 1, na 2, na 3, kai ya zama profesa akan wannan harkar, gabaki ɗaya rayuwarsa ya bar akan wannan harkar, amma bai san da cewa turɓaya yana da wannan ƙarfin wajen gusar da wato najasa da bacteria ba, sun da ya karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Bai san yau kare na ɗauke da wannan bacteriyar ba, bai san yau kare haka yake ba, sun da ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ku duba tsakaninsu da manzon Allah shekara 1400, amma wallahi ba su iya gano haka ba sai da suka karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kisa yan uwan, hadisan manzon Allah sun fi karfin wasa. Yanzu muna cikin zamani na jahilci, ko mutum daga ya ji hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama bai dace da son zuciyarsa ba,
kawai sai ka gina cewa wannan hadisin na ƙarya ne, wannan hadisin da'if ne, ba tare da fa sanin ilimin mustalahul hadis ba, bai san kanikancin ilimin hadisi da ake gane hadisi da'ifi da hadisi maudu'i ba, haka kawai da jahilci saboda bai dace da sun zuciyarsa ba, mutum na cewa wannan hadisin na ƙarya ne, wannan hadisin da'if ne. Wallahi wannan hadari ne babba, wanda yake irin wannan yi wa hadisan manzon Allah rashin kunya, wallahi ana ji masa tsoro wani fitina ya dirƙaƙe sa tun nan duniya kafin lahira. Allah madaukakin sarki ce falyahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Shi yasa idan ka duba littafin Bustanul Arifin na Imamun Nawawi, wato shafi na 116, Imamun Nawawi ce akwai wani mutum ya ga ɗalibai suna zuwa makaranta koyon ilimin addini, to kawai sai ce musu ku tafi a hankali kada ku ji wa mala'iku ciwo. Wai yana so wani hadisin manzon Allah rashin kunya ne, hadisi wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito. Manzon Allah ya ce innal mala'ika la tadawu ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Manzon Allah ce dan ɗalibi ya fito zai tafi koyon karatun addini, to mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukansu gare sa saboda mai yarda da abin da zai tafi. Mala'iku suka zo sun fuɗa fuka-fukansu ya taka yana tafiya a kai saboda girmama sa. Tunda wannan mutumin ya ga ɗalibai na tafiya makaranta koyon ilimin hadisi, to zai wannan hadisi rashin kunya, sai ce ku tafiya hankali kada ku ji wa mala'iku ciwo, zai wannan hadisi rashin kunya kenan. Kawai Imamun Nawawi ya ce bai gama rufe bakinsa ba, kawai sai ga wani abu kaman kusa ya fito haka ya shiga kafarsa, kawai sai wato kafar nasa ya shanye, bai sake amfanuwa da kafar nasa ba har abada. Haka kafan ya shanye, bai sake amfanuwa da wannan kafar ba. La ilaha illallah. To shi yasa duk wanda yake wa hadisan manzo Allah rashin kunya, ana ji masa tsoron wani fitina ya same sa tun nan duniya, kuma fitina mafi girman da ake ji masa tsoro shine ma wato ya mummunan ƙarshe, idan ya zo mutuwa ya rasa imaninsa, wato ya kasa faɗan kalman shahada, idan ya zo mutuwa ya wani abu wanda zai wato lalata aikinsa. Babban fitinan da ake ji wa wato mai wa hadisan manzon Allah rashin kunya kenan. Da haka yan uwa, hadisan manzon Allah sun wuce wasa, saboda shi manzon Allah baya faɗan son zuciyarsa, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. Muna fata ubangiji Allah madaukakin sarki ba mu ikon girmama hadisan ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama da kuma aiki da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.